shine mutum na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in shi'itum an ba'tukum anil imarati wa mahiya, in kuna so zan iya ba ku labarin menene shugabanci. Annabi ya faɗa masa sahabbai, wato akwai lokacin da sahabbai sun haɗu a masallaci a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce idan kuna so ina iya gaya muku meye shugabanci. sai ya ce fanadaitu bi a'la sauti thalatha marratin, ni ina nesa a ƙarshen masallacin sai na ɗaga murya na bawa annabi amsa sau uku, ma hiya ya rasulallah, ma hiya ya rasulallah, menene wannan, menene bayani game da shugabanci. sai dai tambaya annabi sau uku, da sai manzon Allah ya ce awwaluha malama, farkon shugabanci zargi ne, wa thaniha nadama, tsakiyar shugabanci da na sani, wa thalithuha ƙarshen shugabanci fa azabun yawmal qiyama, azaba ce a ranar tashin kiyama. sai manzon Allah ya ce illa man adala, sai fa wanda ya yi adalci. to anan ma sai annabi ya ce wa kaifa ya adilu ma'a qarabatihi, ya za a yi adalcin ga makusanta masharranta a tare da shi. kaga manzon Allah ya faɗi gaskiya, ma'a qarabatihi, wanda hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisin 1420. wannan yake nuna cewar shugabanni gaba ɗaya sun san gaskiya, amma shedanun da ke tare da su suke hana su bin gaskiya. da akwai shedanin da ba zai bari ma kai gaskiyar ba. shi yasa ka ji manzon Allah yake cewa wa kaifa ya adilu ma'a qarabatihi, ta ya za a yi adalci ga makusanta, wato waɗanda ba su son gaskiya.